أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته jama'a masu saurare mu a wannan gidan namu mai albarka wato mai nasara alfalaki tv ina yi maku barka da wannan lokaci kuma ina yi wa kowa fatan alkhairi ina addu'a ina mai roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi Allah ubangiji ya biya mana dukkanin abin da ya fi karfin mu Allah ya yi ya mana ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girma alqur'ani dan alfarma sayyidina Muhammad rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jama'a masu sauraren mu abinda muka zo maku da shi a wannan safiya na juma'a wannan sirrin mallaka ne wanda muke so ya dinga zama tsaraban juma'a wannan sirrin mallaka ne mai karfin gaske kuma wannan sirrin mallakar ana fara shi ne a ranar juma'a daidai ranar yau ina fata an gane idan ya zamanto cewa kana so ka mallaki wani ko kana da miji amma baya yin daidai ina fata an gane baya yin daidai ko kana da wato budurwa kuma kana so ka aure ta tana yi maka yanga kuma kana son ta da aure da Allah wanda ba aure zai yi ba ni ban bada izinin wannan sirrin ba wanda yake sai aure yarinya tsakanin shi ga Allah idan yayi wannan sirrin insha Allah sai ya aure ta ina fata an gane kuma idan ya zama to kana da ubangida kana baya yi maka abin da ya kamata saboda akwai wasu ubangidan sai ka gan suna amfani da yara a wajen aiki amma ba su hakkinsu za ka yin wannan aiki a kinsa ina fatan gane ko kana so wani ya taimaka maka da wani abu ko yayanka ko kaninka ko mai gidanka idan ka yi masa wannan abun idan ka yi masa wannan aikin kana je masa da wannan maganar suka ga ya karɓe shi hannu biyu kuma ya yi maka abin da kake bukata insha Allah amma ba tare da bata lokaci ba kafin mu je kin bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake jama'a kar a manta a yi mana subscribe a danna mana kararrawa domin shirye-shiryen namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka a yi mana liking a yi mana sharing dan al'umma nabi da yawa sun fana da wannan sirri mai albarka yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka a ranar juma'a da safe misalin karfe 6:30 zuwa karfe 7 sai ka je ka sami wato ka je gindin tumfafiya idan ka je gindin tumfafiya sai ka wannan za ka samu masu fadi sosai amma wanda bai bule ba sai ka samu guda 7 ina fatan gane guda 7 ake samowa idan ka tsinke ganyen wanda bai bule ba guda 7 sai ka dawo gida sannan sai ka dauko alkalamin ka da tawada sai ka rubuta bismillahir rahmanir rahim amma wannan hakurin nan sai an buɗa ta kuma da dukkan wani minjaye din nan dukkan su sai an buɗa su kamar yadda kuke ganin wannan rubutun haka yake sai kai da kake so ka mallaka sai ka rubuta sunan ka sama wanda kake so ka mallake shi sai ka rubuta sunansa a kasa in dai kai namiji kake so ka mallake mace sunanka a sama sunan macen a kasa ina fata an gane haka ake yin sa haka zaka rubuta sunayen a cikin dukkanin minjaye kuma da hakurin nan idan ka gama sai haka zaka rubuta duka akan ganya guda 7 din nan idan ka gama sai ka samu garwashi wannan ganyen ba sai ya bushe ba haka yana danyensa sai ka samu garwashi sai ka dinga dauko garwashi dan yayi wuta sosai sai ka dinga dauko ganyen ɗaya bayan ɗaya zaka fara saka idan ka fara saka sai ka yi niyya a kan wannan bukatarka wanda ke so mallakan sai ka daura ganyen a kan wuta sai ka fara karanta suratul fatiha haka za ka yi ta karanta suratul fatiha har wannan ganyen sai ya zama toka idan ya zama toka sannan sai ka kara doko ɗaya sai ka kara yin niyya sai ka kara aza a kan garwashin sai ka fara karanta suratul fatiha amma kana karanta wannan suratul fatiha kana tofa a cikin wutar a kan wannan ganyen har shi ma ya koma ya zama toka haka za ka dinga yi ɗaya bayan ɗaya har sai ka yi guda 7 din nan idan ya zama to dukkan sun gama zama toka sun gama ƙonewa sun zama toka sai ka karanta iza ja'a kafa ɗaya kul wallahu kafa ɗaya sai ka yi a salati 100 Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim sai ka yi kafa 100 sai ka daga sai ka yi addu'a shikenan washe gari wato ranar asabar sai ka je ka sake santo ganyen
guda 7 sai ka kara yi kamar yadda ka yi a ranar juma'a, ranar litinin shi ma za ka yi aka. Amma kullum idan ka gama sai ka je ka yi sadakan dabino, ka je ka samu dabino gurgudo abin da Allah ya baka sai ka raba wa yara a ranar juma'a idan ka gama kenan. Ranar asabar ma idan ka gama na ranar asabar sai ka yi sadakan dabino. Ranar karshe ranar lahadi da zaka kammala shi ma sai ka yi sadakan dabino. Insha Allah bukatan ka sai ya biya. In dai mallaka ne, mujarrabu ne wannan. Ku je ku jaraba, Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'adin nasara. Jama'a ana maka zo karshe bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai tambaya zaka iya tuntube mu a number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section don neman ƙarin bayani. Kuma kar a manta a yi mana subscribe. In dai baka yi subscribe ba, ka yi kokari ka yi mana subscribe, kuma a yi mana liking, kuma a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah ban ya samu dace kuma ya ba mu sa'adin nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.